Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan kafa da ke koyar da ku harkokin kwamfuta da yanar gizo-gizo a harshen Hausa. Yau insha Allah zan koya muku yadda za ku yi screenshot na kwamfutan ku. To, inda za ka yi screenshot na kwamfuta hanya biyu ne. Akwai hanyar sniping tools, akwai kuma hanyar sniping tools kamar wannan kun gani, akwai kuma hanyar keyboard ta shortcut kenan kun gan su. To bari mu fara ta sniping tools. In kana so ka yi ta sniping tools, hanya ne mafi sauƙi shi ma. Abinda za ka yi kawai sai ka zo start menu, sai ka yi clicking, sai ka zo searching, sai ka sa sniping. Kun gani? Abinda za ka yi kawai sai ka yi clicking a kan shi, ka yi clicking kun ga ya zo. To sai ka yi selecting kun gani nan wajen new ɗin, sai ka yi selecting. In full screen kake so sai ka yi selecting, kana yi za ka ga ya ɗaukan ma shi kun gani ya ɗauke shi. In kana so sai ka yi saving ɗin shi kun gani, amma ni ban da buƙata zan yi saving kun gani, in ce no. To sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu tana da sauƙi sosai, ita ce wannan. Abu kawai da za ka yi, in ka danna alt sai ka danna wannan keys ɗin farin screen, daga nan sai ka yi control V. Bayan ka danna wancan to ya kwafi pagin kenan, sai ka yi control V sai ka je ka yi pasting ɗin shi a Microsoft Word ko a ina ma dai kake so ka yi pasting, zai zo ma a matsayin hoto. To abin da za ka yi shi ne misali, bari mu fito da cikin saboda ku fi fahimta. Kun gani? Yanzu idan ina so in ɗau duka fuskar nan, kawai abin da zan yi shi ne na danna alt sai in danna screen. Kun gani? Kun gan shi nan ɗaya wannan, ga alt kun gan shi, sannan ga screen printing nan kun gan shi. To yanzu tunda na kwafa ina zuwa nan, ina danna control V ɗin kun ga ya yi pasting shi kenan. Abu ne mafi sauƙi. Kada ku manta ga alt ga control ga wannan sprint kun gan shi kenan. Koyar da ku yadda za ku iya screenshot a kwamfutan ku. Ku kasance da Hausa Teach TV domin samun bidiyoyi da dama akan harkokin kwamfuta da yanar gizo-gizo. Sannan kuma kar ku manta ku yi subscription domin samun more videos a harkar kwamfuta da yanar gizo-gizo. In ba a gane ba a yi comment. Na gode.